Barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikinmu da zaran mun dora. Masu sauraro assalamu alaikum, sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu. Ba tare da bata lokaci ba, muna ɗauke da labarin yadda 'yan sanda suka kama wani malami. Ku biyo mu a cikin bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa domin ganin yadda aka yi wa aragaya. Masu iya magana suka ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. 'Yan sanda sun ci nasarar kama wani malami wanda ake zarginsa da sace yarinya gami da aikata mata fyaɗe. Shi dai wannan malamin ɗan asalin jihar Jigawa ne, ɗan ƙaramar hukumar Dutse, wanda 'yan sandan suka yi nasarar damƙe shi a kai shi sashin bincike. To Allah ya shiri masu irin wannan hali. Kasance da mu a wannan channel tamu a koda yaushe domin samun aika masu inganci. Sannan masu sauraro muna roƙon ku kuma na subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukanmu da zaran mun dora.